siffofin yan bid'a game da malaman sunna da kuma matsayinsu, wanda mu kuma masu kokarin karantar da sunna, masu kokarin a tsaya akan abinda manzo Allah ya zo da shi ya karantar, mu kuma me wani matsayi ya kamata mu dauka game da su? Shin za mu tsaya ne muna zaune su zo su yi mana kibiyar da sakiyar da ba ruwa, muna kallo su zo su mana sakiyar da ba ruwa kamar yadda suka yi a Niger suka kai hari, kamar yadda suka yi a Jos, kamar yadda suka yi a Sokoto? Yau dinnan ba ku ji ba? To shi ne ake so in ƙara karantar da ku bisa abin da kuka sani game da yan bid'a. Ku san usulubinsu, ku san tartibinsu. Su na farkon hujjarsu ta ƙare. Maganar hujja kan sun san ba su da shi, magoya bayan su ma sun san ba su da shi. To ne rage musu fada, neman tashin hankali a duk anguwa, gida, masallaci wanda suke karanta da sunna, a tsokale su da sunan maulidi, a je a yi zagi, a yi bakar magana, a yi kazafi, a watsi abin da suke kenan. Amma alhamdulillah malaman sunna ba sa kazafi, ba sa sharri, ba sa zagin kowa, inda ne karantar da sunna ne. Wanda shi ne bambancinmu da yan bid'a. Tunda nake karatu a nan, ka taɓa jin wani wanda na masa sharri a garin nan? Dangane da ko uwarsa, ko ubansa, ko malaminsa, ko yanayinsa, ka taɓa ji? Amma shi ɗan bid'a zai iya faɗin siffar malami ma halittar da Allah ya masa, wanda shi ɗan shi wannan malami sunan bai da hannu kan halittar nan, yadda Allah ya ga dama haka ya halicce shi da wannan siffar, kuma haka yake so ya gan shi. Amma su sai sun zagi wannan malami akan siffarsa ma ta halitta wanda bai da hannu a ciki, su nuna Allah bai iya ba. Yes, Allah bai iya ba mana. Eh, Allah bai iya ba. A cikin wada waye shi? Shi ya yi kansa. In ka zagi wadawa ka zaga, Allah ka zaga. Allah ka zaga. Kai wani malamin sunna a Kano suka kama shi har suktansa suka zaga da wake-wake na bid'a da maganganu na batsa. Wai su a wurinsu da wannan ya su iya dishi har hasken mai karantar da sunna ya bari. Kana su duda mansu ya za su yi ka bari? Ai, akwai wanda daga cikinsu ba da so ambaci sunansa suka ce sun rufe bakin balantu ya yi shiru. Yanzu abinda suke kokari ya da su yi sun rufe bakina. Ayya ina bakina baya ruhuwa, wallahi bakina baya ruhuwa. In ka ga bakina ya ruhu to sai dai ina mutu. Amma duk ya dan bid'a, duk makircinsa, duk sharrinsa, duk kazafinsa, wallahi bai surfe bakina ba, wallahi bai surfe, insha Allah zai sama. To ni yanzu ba wani abun da dan bid'a zai faɗa game da ni ya bata min rai. Tunda na san su, yadda na san yunwan cikina, na san su, na karanci littafansu, na karanci halayensu, na san yadda ƴan baya suka yi gwagwarmaya da su. To dole kuma yanzu wani magana ɗan bid'a zai faɗi game da ni ya dame ni, ya ce mun ɗan zina sai in daina, ya ce mun ni mazinaci ne sai in daina? Eh, ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba. Saboda haka nan na farkon siffofin ƴan bid'a da muke so ku gane shi ne kazafi, sharri, makirci, ƙarya wa masu karantar da sunna. Kuna son ba ku misali akan wannan? Kuma wannan siffa ta su ita ce siffar duk ƴan bid'a tun lokacin da aka same su, da ƴan bid'an Shi'a, da ƴan bid'an Sufaye, ƙarya, sharri, makirci. Bari in gaya muku wata ƙarya da suke yaɗawa game da ni. Wancan ƙarerayin da suka yi duk sun ga ba su ci nasara ba, sai suka fito da wata fanan nan. Dan ba kunya ma, ba tsoron Allah, a filin wa'azi suke faɗa, kuma ma abin da ba ya saba ma mai hankali, duk mai hankali aka gaya masa wannan magana, ya kamata ya tsaya tunani a kanta. Sai hau, wannan abu zai faru? Ya zai iya faru? Kana akwai magana da aka gaya maka, in kai mai hankali aka tsaya ka yi nazari, shin wani abu da aka faɗa ma zai yi? Daga cin can kai wani hankali ne. To ni yanzu abin da suke yaɗawa suka ce wai a gidana ma akwai ɗaki da aka ware, da na ware ba abin da nake sai zina da 'ya'yan mutane. Sai suka bada misali da wato daga Tudu da waɗansu daga Sokoto, na ware musu ɗaki a fili ba suke faɗa filin wa'azi, shi ne suke cewa suna fasa ƙwai. Wai shi ne fasa ƙwai, kazafi, sharri, shi ne fasa ƙwai. Amma yanzu wanda zai ɗauki wannan magana in ba wawa ba, ba dabba ba, ba jahili ba, ba mai ɗaukan wannan magana? Ni dana ina da mata uku, biyu yanzu suna nan, ɗaya ba ta tare ba. Yanzu kana ganin
ina kuma da yaya ina kuma da almajire kullun ba sa barin kofar gidana yanzu hal hal ma'qul kana jantali da kama da zo wajen mata na uwa da daki ina shigowa da ƴan mata ina lalata da su kuma matan nan suna gani ba sa magana ba sa faɗa wa makwabta ba sa faɗa ma iyayen su ya dabba kana jin haka zai yi ya wawa kana jin haka zai yi almajire ne tukuna suke kofar gida su su san na ware daki ina lalata da ayyan mutane duk kuma suna ji in zo in ce Allah ya ce annabi ya ce kuma ce zina ba ta da kyau ya dabba ya wawa hada gairu maqul hankali zai kama wannan in zina almajire na suna kallo ƴaƴana na kallo mata na kallo kuma in zo na in ce zina haramun ne ya dabba ya wawa kai suka yi da wannan magana idan malaman ku tsinannu ne makaryata ne ba sa tsoron Allah kai ka yi da wannan wannan shine fasa kai to mu daga hannu ne addu'a in akwai yarinyar da ta shiga gida ta kwana a daki na ko ta awa daya ko ta minti biyar a daki na da sunan zan yi lalata da ita Allah ya la'ani ne kariya kuma Allah ya tozarta shi mutane ne ba sa tsoron Allah addinin su kazafi addinin su sharri addinin su makirci wai su da haka ne za su kafa kasuwar bid'a da ta kasu da haka ne kuma wai za su bushe haskin mai karantar da su ƙarya kuke yi da sharrin ƴan bid'a yana sa kar a ji malamin sunna da ba a ji dan Ibn Taymiya a duniya ba da ba a ji Ibn Taymiya ba da ba a ji Imam Ahmad ba da Ibn Hajar da duk malamin sunna da ba a ji su ba da sharrin su ƴan bid'a yana sa kar a ji mutum da ba a ji shi ba amma su ba su gane saboda dolaye ne gabaye ne musan me suke yi ai ni yanzu sharrin da suke mu daukaka na suke yi wallahi daukaka suke mu dan yanzu ko sai abin da ke faruwa da ni wallahi tallahi gari gari anguwa anguwa ake ruruwan zuwa a gani in naje yanzu ka so mu da lawan kafin minti dai inda nake ya cika nakan yi hannu har na gaji in naje sai zama bana yau in naje jos haka in naje gombe haka in naje jigaw haka kowa ya kan so shin wane ne wane din nan da aka ce kaza da kaza a kansa suna ta daukaka ni su wasali wa maukata da sun ja baki sun yi shiru sai in gama ba san mawaye Idris ba ba sani ba to amma sharrin da kai munin ta kai manzo ni kamar me ake faɗa ni a cikin na zama champion na zama hero na zama golden fish kana golden fish ko ba ku ya ko to ni ne yanzu maulidin ma da suke kasan maulidin Idris ake maulidi na fake wannan maulidi na suke domin duk inda suka kafa tobi din su ne sai ka zo ka gani ni kuma ka ga jinka ya fi ganinka ka gani ba kowa bane baiwa ce ta Allah Allah ya kansa baiwansa inda ya ga dama haka subban ƴan bid'a sharri makilci ƙarya ba sa tsoron Allah ba sa tsoron Allah saboda me hujja ta kare dalili ya kare mai abun faɗa bai faɗa mai dalili bai faɗa da su ba dalilin ba hujja abinda suke so kawai ya za a yi a kange ko su mana barazana mu daina anya wallahi ni ina sa ran zan ɗauki bindiga ina sa ran a raina zan ɗauki bindiga in je ƙasashen da ake gwagwarmaya a yi da ni dan wani wawan ɗan bid'a wawa matsoraci ne dai hana ni fita dubu wa'azin da aka yi gidan su bala ba bakarami jiya mutane sun kai biyar suka bugo mu telefon ta yi ma wasu ma ƴan bid'a ne ban san su ba malam kar ka yadda ka je gurin an yi shiri za a yi makirci za a kashe ka to an kashe ni hanyar da'awa faɗuwa ne in an kashe ni wajen gwagwarma da ƴan bid'a kana jin laifi ne to in ni yanzu ya kai ma akwai barazanar ɗan bid'an da zai hana ni fita to bari ya zuwa jihadi ba kenan me kuke ce mutanen da suke sa bomb a jikinsu ya san zai mutu ba makawa ya je shiga kungiyar kafirai ya mutu in ya zo ya bar gwagwarmaya da ƴan baya su ba su son ransu ba su son ƴaƴansu ba su son matan to me bambancin mu da su in dai waɗannan hayaniyan ƴan iskan ƴan bid'an da su iya mana barazana kar mu je guri mu kasa zuwa ya nuna bara mu yi jihadi ba kuma yau duk wanda suke jihadi a duniya ahli sunna ne ba sufi ba dan shi'an da yake jihadi suwa suka karbi mutanen Amerika a Iraki ba yin shi'a bane suwa suka karbe su a Afghanistan kai bush shugaban munafukai shugaban ƴan bid'an duniya ya tabbatar yake ƴan salafiya masu dangana kan zuwa ga manzon Allah da sabai su suke jihadi in ka ji Algeria su ne
in kaje Masar su ake gogormaya, in kaje Saudiya su ake gogormaya, in kaje Afghanistan su ake maya ake gogormaya, in kaje Chechnya su ake gogormaya, in kaje India duk ba su bai ko kare su addinin su ka dauki tarbiyya tuta tuta bakin kai na motsi kamar maukaci addinin su kenan amma su dauki makani ba ka iya ba to waɗannan ne su ba mu tsoro wallahi ban taɓa kwana da tsoron dan bid'a dan dari da kudin shi'a ba duk lokacin da nake tafi ina cikin shiri ne ya taba ni mu mutu wallahi abin da nake shirke ya ga na riga na shirka ba ni kamar kamar ne ya zama ni kadai nake a mota kun to gina da wani wallahi in ka gani da wani sai dai ce rage min hanya ko kai ni guri guda amma daga nan dan dauki wani ta wani ai je zama ni kadai nake tafi sanke da wani kadai kuma wallahi ban taba shakkan komai ba na san adadin da aka diba min na kwanaki in ya zo ba dan wuce su ba in kuma bai zo ba wallahi ba dan bidi an da ya ise ya jawo shi cewan gobe ne yazo yau wallahi bai isa ba ko ya isa wa ma kana li nafsin in tamuta illa bi idhnillah kitaban muajjala ba me ga da wannan ayan bane wallahi in mun yi da dikran yadda wani shashashan dan bid'a ya ba mu tsoro mu tsorata ne su wallahi jiya suka ce in nabi zai tashi hankali to sai yasa na bar mota na a gida saboda na je da tashin hankalin ne na tafi cikin shiri na tsaf don ni ban so amane ni in mutu ban mutu da wanda yazo kashe ni ba wallahi na tsaron haka na bi son mu mutu da wanda yazo kashe ni sai dai in kwanan ka riga kare ba da sani ba to wannan shikenan sai ka naje da shiri na tsaf kuma daliban mu sun je da shiri tsaf da Allah ya sa sun taba mu jiya da sun ga abin da ture buzu nadi sannan kuma da sun yi yijin hana mu wa'azi jiya wallahi sun mola in sun yi maulidin nan yau kan Allah nuna mu godan da su inda sun hana mu wa'azi jiya amma Allah da iko sai suka shuru suka bar mu wallahi da sun hana mu yau an gwana mu sai sai ba sai dai an gwana ta kama wuta to amma tunda sun bar mu mun yi ba sun bar mu mun yi ba ku bar su amma sai dai akwai matakan da zamu dauka na farko da akwai lasiqa mun yi wayarin da mu saka kasa saboda dama su burin su su yi zagi su yi sharri yazo kullun mu yazo kan matan mu yazo kan makwabcin mu su ce sun more to zamu saka kasa din karatun Qur'ani mu kuma a fesin din su kuma bayan haka muna da hurras duk wanda ya matso a tashi da shi wannan kawai shi ne ba wani abu mu ba za mu je gurin su ba amma duk wanda ya zo wallahi ku tashi da shi wannan shi ne kawai ba ja ba gudu ba ja da ba don mun ga abin da ya faru a Sokoto yau din nan kuna ji fada tsakanin yan bid'a da sunna kuna jin mu za su bar mu a jos gangami suka yi saboda mutum 5000 suka je suka samu wani masallaci wani malami yana karantar da sunna a jos satin da ya wuce suka auka masa suka baje motoci suka yi kokarin kashe shi ka san ma wannan masallacin yana da alaka da izala to alhamdulillah ina munafukan yan izala ina munafukan yan izala ku ce gani ga mu bara bara da muka samu labarin NDD an maulidi da su kawo mana hari anan muka zauna cikin shiri muka kwana anan NDD yan izala sai gaje suna faɗa na ce faɗa tsakanin musulmi da musulmi kaji munafukai ko kaji munafukai abinda suka dinga faɗa kenan faɗa tsakanin musulmi da musulmi a'udhu billahi abin yayi muni to tunda kun ce faɗa tsakanin musulmi da musulmi faɗan da aka yi a Jos da wa aka yi da yan izala wanda aka yi a Niger ayan faɗa ma radio da yan izala aka yi to kenan yanzu ba mu san me da ku ce ba game da faɗan da aka yi a Niger tsakanin yan izala da suka ce maulidi ba kyau da yan bid'a su kuma faɗa tsakanin wace uwar ne da wace uwar ku ga mana mana munafukai marasa tsoron Allah sun hada kai da yan bid'a ana cutar da addini dukkan su a gidan radio sun shiru sun bane ni kada ina ta gogormaya sai Allah ya tuna muku asiri ba yan bid'a bane kun ce wai kuna neman yardan su wallahi kuma sai sun yake ku satin da ya wuce suka zuke abu azina ai sun kuntu sun tuttura yan izalan ashar amma su da suka zuke dan ne nake makon su da abin da suka tashi karfe tsaka su ba ruwan su ba wanda mai da raddi eh saboda sun dauki alƙawari na munafurci na ƙarya ba mai da raddi to in kuma ku faɗa da su anan ba an yi a Niger an yi a Jos kuma an yi a Sokoto ma ko ba a yi ba to nan kuma zai ku ce faɗa da kanin waye da waye in ban da rashin adalci mu ba kare kanmu muka zo ba mu ce wani ya hana su ba a bara ko mu faɗa mun faɗa ba muka ce ku tsaya anan domin sun yi alwashi suka ce sun je masallacin balantu sai da suka ɗora nasu riƙa a kansa sun yi fata da su zo nan muka ce nan kuma uban kuturu ya yi kaɗan wani ya zo nan wani ya zo ne ce bai ɗaya ɗora ya ɗora nasu riƙa nan ya yi rawan banjo da sunan zikiri anan ina ya kamata ku banci ni ina da bambanci da balantu ni ina da bambanci I am a special man mutum ne na musamman ne wallahi ta'ala ba alfahari nake yi ba ina da bambanci da balantu ina da bambanci da duk wani mai karantarwa a garin nan da usulubi na
da azama ta wallahi tana da bambanci ba wani dan bid'a da nake sauraron sa dan na san rai ya kai mu in ranan ya tafi shike na ba kuma zai dawo ba kamar yadda kai ma rai ya kai maka saboda kan nan usulubi na bid'a neman tsokana to amma mu da same mu daidai wallahi daidai sai yasa nake ce muku kowa ya zauna cikin tanadi cikin shiri ba wani kulu ko bid'an musulmi ko kafiran arna da basu da basa ma sallah ko wadannan masu ƙaryan sallah din suna kadakade suna rawai kayan kafure shi suke sakawa kadakadan kafure shi suke yi yan boys brigade duk bid'an su daya ba abu ne suke ba wannan bid'a mun yi taro da shi anan aka sako wata matsala ta maganan bibi shi yake kare abu yana yi sukan wannan ba wani abun abin nan bane tunda dai wannan ai kowa da irin fa'intar sa kowa da irin abin nan din sa don me za a hana mutane kika ji don Allah saboda nan suffan su na daya bid'an tijaniya an bid'an kadiriya da an bid'an duniya babban suffan su na farko sharri wa ne karantar da sunna kazafi wa ne karantar da sunna wannan shine babban makamin su na yaki idan suka gaza a wannan suka gaba cin nasara ba to sukan yi amfani da karfi sukan yi amfani da karfi kamar yadda suka yi a Niger suka yi a Sokoto suka yi a Jos suffan su na biyu ƙarya bayan sharri ƙarya wallahi ƙarya a wurin su ba abun kunya bane kamar ma sun maida ta menene halal sai da baka taba shiga gidana ba how do you know cewa na yi zabin din wani room ina lalata da ayyan mutane how do you know ta yake ka sani ai wata yake ka sani sai suka bada misali wai da yarinya da taho daga tudu dana ban baku labarin kisan wani yarinya anan ba ina baku na bada reference zai in kuna son ku tambaya ku je ku samu Abubakar Waziri ku je ku samu mai shanu dan wan matarsa ne shi ya zama matsalar da su aka zo aka warware nan kudi na ma na dauka na kashe dan kwato mu yarinyar nan hakinta sunan Sokoton kudi na kashe har na aka dauki lauya aka je Sokoto saboda an musu auren dole to shine nake lalata da su idan yarinya ta rasa mafaka an mata zalunci a matsayina mai karantawa ta zo take taimaka mata in ta taimaka mata shikenan na yi lalata da ita how do you know kenan yanzu ku duk yarinyar da muka ga ta zo gidan shehin ku neman gudunma sai mu ce shi yayi zina da ita ba mu gani ba mutanen ba su da hankali sun mai da ƙarya addini sun mai da ƙarya ibada kamar yadda na faɗa su ne shin hankali zai kama ina da mata a gaban mata na rika lalata kuma su ja baki su yi shiru ba su gaya ma iyayensu ba ba su gaya makwabta ba ni waye duk almajirai suke ƙofar gidana su san haka su yi shiru ku dabbobi ne wallahi za ku da hankali ya kamata ku yi ƙaryar da hankali zai kama ku yi ƙaryar da hankali zai kama to amma mai da mu baya wallahi duk wani munafiki duk wani dan bid'a ƙarya kazafi suffan sani in ka ga dai in bai maka ƙarya kai da kanka ba in ya gaba da ta karbo ba sai ya koma na jikinka ku dubi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam munafikai da suka zo su yi masa ƙarya su je kai shi da zina sai suka ga ba zai yi ba ina suka koma da ƙaryar matarsa Aisha suka ga jayi zina domin bacin Aisha bacin wane ne manzon Allah bacin Aisha bacin manzon Allah ne a ce manzon Allah yana kwana mayafi ɗaya ɗaki ɗaya da mazinaciya to kenan gidansa ma ba amfani da abin da ya karanta kuma al-khabisatu lil-khabisi kenan manzo Allah ma khabisi abinda munafikai suke kenan yubi annabi nuhu munafikan zamanin sa kafiran zamanin sa ba su yi masa kalabi ya kama ba sai suka ce yayi ai shi da kansa kai masa kalabi suka ce yayi zina da ayyan su biyu mata ne ta yayi zina da su yubi annabi dauda suka ce ya nemi matan almajirinsa ko ba da suka bada ba ya tura shi yaki idan aka ji shi ya gama ta sanar kai aure annabin Allah annabi dauda da wannan khiyana ha'inci to tun daga farko usulubin munafukai usulubin bid'a da kafurai daidai yake kuma wallahi maganan da kafurai suke faɗa akan musulmi ko ka san bid'a da suke faɗa in ka ajiye gemu su bati gemu ba muna ji a bakin su ba in ka ajiye wando su bata ba ka bushe ke yi ba ko ba ka bane in kun yi maganan jihadi su bata ji eh karanje na labarai aka ce yan Saudiya wai sun tada mutane a Algeria
ليبيا مصر عراقي تشيتينيا افغانستان عراقي دون سي جهادي ba ka ga fada ba to su wadannan din ne suke fada ko a BATV aka saka wani malami yake yace masu tada fitina a Iraki da kasashen Larabawa mu ma sun zo mana nan kasar mai hatara yana kira da shugabannin kasar nan ko ba ka fada ba to amma wanda yake ce sun tada fitina a Iraki su waye ne ka in jihadi ne masu kokarin kwato kasar su ne daga wajen kafirai masu jihadi Afghanistan su waye ne masu kokarin kwato kasar su ne daga kafirai kece ne ba amma kaga maganan kafiran America sai daidai da maganar NBDN Nigeria kalmar su daya in kai suna su bace ka dan maganar su daya da kafurai al-kumru lillati wahida sai zaka sai da ce maka ni ba NBDN da zai faɗi magana game da ni ta rage min karsashi wallahi aikin banza suke in sun kamanta ni da balantu sun yi kuskure wallahi sun yi kuskure I'm not a balantu I am Idris Abdul Aziz ya rabu kamar ta yadda mutumin da jinin mu ba ɗaya ba usulubin mu ba ɗaya ba abin nan ɗin mu ba ɗaya ba kuke yin zama kamar sa kai ba zai yiwu ba dan ku rubuta bakin sa ne ku rubuta baki na ke ya rubuta baki na kan ne akan yadda dalika addini ce maulidi addini ne buga ganga addini ne rawan NDB boys brigade addini ne yawo da diri ranar maulidi addini ne da cutuwan mata da maza addini ne wallahi tallahi in zan yadda da wannan zan bar sallah wallahi tana waɗannan abubuwa in dai zan yadda da su wallahi ba zan saki sallah ba dan sallah da ba ta da amfani abubuwan da ba addini ba dauke su addini halatta su halatta haram ne ne ni ina underrated intelligent in NBD an garin nan ko da yake wato yanzu sun fahimci cewa wannan da'awa ta yi tasiri ta je wuraren da ba su amfani ai azu naje kasan wunci wani yake ga mu wani yaro yake na ganshi da suffa ta sunna sai yake mini wallahi malam shekarun ba da suka wuce mu muke hada mu muke wayarin din wurin maulidi kace amma Allah ya gada ne yanzu ba na yi sai za su ke jin haushin abubuwan da kace akwai iri na da yawa wanda da mu muke mu da yan gani kashirin gaban su amma mun basu yanzu sun gama daidai habaici sai na dutsan tashi ko rajin wani abu bai musu ciyo balle in ka je wajen mata sun banci wannan da'awa in ka je wajen manya-manyan ma'aikata da suke zuwa suke musu ƙarya da sunan addu'a da ɗan rawani na ƙarya da cerbin ƙarya ana ba su abinci da sunan addu'a duk sun gane su maƙaryata ne kuma kwaɗe ta ne sai yanzu ko bata wata tashi ni ake zuwa ake tambaya abuci in ku ba ku sani ba manyan ma'aikatan nan sai ce in ba ni na ba shi bata ba shi zai gamsuwa wa ya saka masa wannan Allah ya banki wa abinda nake faɗa gaskiya ne bana ba da fatawa don neman yardansa ko dan da dada masa dai ila ne tsakani da Allah sai ya gane cewa fatawa ta yake so haka su sani kai wallahi wallahi a garin nan akwai wanda take da alaka da babban malamin garin nan da matsala ya turke ta gidana ta zo insha da ta yi min identify in kanta ba na kike mai malamin ku tace wallahi malaman yadda da fatawar sa ba ƙarya yake waye gane da malamin su ƙarya yake Allah ne to saboda haka yanzu da awan ta yi tasiri ya da su kashe ta su suna ganin tunda hujja ba zai yi ba to a hada maulidi a je duk kusa da mu masu karantar da sunna a je a ci mutunci a yi zagi a yi komai wasu a haukar su a wautar su wannan zai zama a kun yi hauka wallahi kun yi hauka a wallahi ku na yi underrated intelligent din ku wallahi na yi underrated intelligent din ku dan ka zo nan ka kaba maulidi a dauka mun barka sai ya hana ni kira zuwa ga sunna dan ka je gidan bana raba ba karami kun ga NBD kun je kun zage ne sai hana mun karantar da sunna in kun je gidan bana kun zage shi ko kun faɗi sufofin Jabar kun zage shi a waka da komai mu sai hana mun ko kun je Zaria kun zage Albani sai mu ya hana mun duk cikin zuwa dan aka zagan ma wane ne ya laushi Jabar ya yi laushi Albani ya yi laushi waye ya laushi wanda ya laushi da ma ba dan Allah yake yi ba wallahi in dai kaga NBD ya sa wai kadiyar amna kake ba dan Allah kake ba in dai ya zama wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yarduhu in kanu mu'minin wallahi baraka bari baka bari so da kan nan yanzu usulubi ne suka dauko yawon neman tsokana to amma gaskiya da su wani babban kuskure wallahi duk radda suka taba mu za su same mu ba yadda suke tsammani ba na ga muku ne mu muna da niyan tafiya wajen tsantsan kaburan ma Iraki min jihadi balle wadannan yan iska kawai wadannan su zo su yi kada iska wallahi yan iska ne na dauke su wallahi audi yan iska na dauke su ba su da kima ba su isa ba
wallahi ba su za sai ka ga nake yawo ni kadai saboda bana tsoron su ka tinkare ni hanya mana ka ci a ga me zaki mu ko ga ka tinkare ni ka ga dira ni da kai ka tinkare ni mu ba ma tsoron su kaman ta kala rawi ne yace in yana tsoron nasiru kabar yana tsoron dan ana ce ko ba bai bara ba ko yana tsoron tsire kana tsire dai abinci ne ko yace to in yana tsoron nasiru kabar to yana tsoron tsire kuma ni wadannan ƴan kuciku bani da ake turo su ƴan maulidi karnukan farauta ne ni ba da su nake yi ba ni ina yi da ra'asul amri ne da zirwatu tsunami kololuwan su wanda yake yaɗa sharrin yake ɓatar da mutane jojon nasu sai za ka ga waɗannan suna ta yi ka ta wajen ma'aukatan jiya za su yana mai da laji a kansu ba ne saboda in ina yi ma kamar ina ba su buka cikin tashi ne su ce ai malamin kuma mun yi kaza da su a'a mu akwai wanda nake hari wanda nake hari yawwa amma waɗannan ƴan karabitis ba da bata lokacin a wajen musu da raddi ba yawwa sai musu sai za ka ji suke cewa a'a ai ba su da karatu ba su da komai ba san ba mu da karatu ne yasa kuka damu da mu ku bar mu amana sa karatu mana ku masu karatu ku gamsar da mutane sai da abin da kuke yi mana kun ce mu ba mu da karatu amma ba mu da karatu mutane suke sauraron mu jibbai ta suke aiko mata fatawa ha ku je kun da ku kura da karatu ku wada karatun a yadda da ku ai hanyar kiran mutane ilimi ko ba ilimi bane to ku wasa ku wasa amma suna magana ne suna warware kansu saboda hakan nan ƙaryan da suke da sharrin da suke da karabin da suke kar su ɗauka wai cewa mu zai tasiri a jikinmu wallahi ko kaɗan ba zai yi ba ban san wannan takarda daga ina ne akwai mota mai namba Borno ya bar wannan mota ɗin nasa ina jin a kan hanya ne ya ajiye ta kan wutan akunne ya yi ƙoƙari ya je a garin a ba nan ba ce dai Borno ne ko amma ba faɗi ainihin alfabet din mota din na namba din ba sai dai kawai ce namba ne na Borno to wanda yasa yana da namba ta Borno ya je kashe wuta din saboda kada ya lalata masa batir ta yin ya lalata masa batir la'alla in ya zo tarawa ma ta ki tashi da wani muna magana kan siffofin yan bid'a na ƙazafi da sharri muka ce ba abin da ya faru a Niger darasi ne gare mu abin da ya faru a Sokoto yau da kuma kwanakin baya da ya wuce aka yi kashe-kashe darasi ne a gare mu abin da ya faru a Jos darasi ne a gare mu da sauran abubuwan da ya faru a wasu garuruwa ma wanda har yanzu mu ba mu ji ba dangane da sharrin yan bid'a da suke bin masu karantar da sunna darasi ne a ga kanmu to tunda darasi ne kowa ya zauna cikin shiri ka gane shirin da nake nufi ka zauna cikin shiri mu yanzu ba za mu kai kara wajen hukuma wajen wani dan bid'a mu kai kara wajen hukuma ba sai za ku ga bara da muka samu labarin makircin da suka kulla daga bakin ɗaya daga cikin su ba mu kai kara ba muka ji za mu zauna mu yi dependent din kanmu har yanzu akan wannan usulubi muke kan wannan strategy muke ba ma karan dan bid'a dan ya zo maulidi angon mu in ya zo tsokana da tare da mu yadda fiye da yadda lokacin da aka ce wa Umar sai aka gaya ma Hamza aka ce ga Umar ya dirka ko zai zo a inda manzon Allah suke a cikin gida a boye sai aka ce ga Umar sai yana zuwa lokacin Umar kuma kowa yana tsoron sa lokacin da aka ba su labura sai Hamza yace ku bashi ya zo in ya zo da sharri zai samu sharrin da ya fi wanda ya zo da shi in ya zo da alheri zai tarar da alherin da ya fi yanki da baya tsammani ku bar shi ya zo Hamza babban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda jarumi ne baya tsoro ashe Umar ya zo musulunta ne sai a bude masa kofa ya zo kalmar shahada ya musulunta to mu ma duk wani dan bid'a da yace zai zo nan ku bar shi ya zo in ya zo da sharri zai samu sharrin da baya tsammani anan in ya zo da alheri zai tarar da alheri ai dan shehin su dan shehin su jau dahiru bauchi ya zauna a bai zauna ba Ahmad bai zauna nan ba mun yi bada da shi mun zage shi saboda bai zo bada ba nan ya zauna gani gashi wanda nayi kani da shi sau nawa nan ya zauna ya fada in fada haka musulunci ya gada ba girman kai ba ni wane ne in kana da dalili kawo yanzu ku auna ma kanku yanzu ni dan ke zauna da shehin su min ka bana cikin fito lafiya wallahi ba zai yi ba karshe ma hulana ma sai dai a dawo mun da ita ko takalma na in na dawo ba mu gane bane amma nan ya zauna
ya fada in fada ya fadan fada ya tafi lafiya dan yazo ne da alheri yazo a tattauna ne fa in tanazatun fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir zalika khairun hadan tawila ba fada amma yanzu me zasu suke neman fada ba hujja hujja ta kare dalili ya kare sai sharri sai kazafi sai neman fada sai neman sharri to durrar da suka zo da sharri wallahi zasu tarar da sharri kaida da musulmani mun gama kin tsadaram daram na ana faɗa nan sobi nace mu da muke sa ran da mu je Iraki mu taimaka a kwato kasar musulmi wajen Amerikawa mu je Afghanistan mu sa a dawo da shari'a yadda aka wada ta shine waɗannan ƴan buga kirji ƴan maulidi za mu ji tsoron su kan me to me suke da shi wanda ba mu da shi za mu ji tsoron su ba su da komai wallahi kariya ne kawai ke tare da su da kuma barazana ko kaga yanzu su abin da suke da shi idan sun muku barazana in kun tsorita kun janye to bukata ta biya yanzu da je dinnan da suka ce idan naje za a kashe ni za a yi tashin hankali ƴan ban je ba to shike ne sun samu kofar duk wani taro ban isa zuwa wurin ba to ni ko in haka ne ga ra'ayi ta kare mai mutuwa ya mutu mai rayuwa ya rayu mu'mini baya tsoro mu'mini baya shakka tuburu ma tuburu abin da muka imani da shi ke amma su ina ba su fahimta ba ba su fahimta ba suna yaudaran kansu suna yaudaran kansu na abu na gaba shi ne ba za mu taɓa sauraron wani ɗan bid'a akan abun da yake neman mu da shi na sharri ba kila wadan so wancin me nake nufi da cin bara mu ta sauraro ba waye ban ci abin da nake nufi ne kage me ka san me nake nufi yawa abin da nake nufi ba da mu zauna muna zaune a zo a mana sakiyar da ba ruwa ba wannan aya za mu dabbaka ta wanda Allah yake cewa fa man ittada alaikum fa atadu alaihi بمثل ما أتدا عليكم كو مؤمني إن ولي مكو جنجنشي كو يمسا جنجنشي إن يأوكا مكو كو أوكا مسا وانا شيني كائدا مو إن كأوكا من زامو أوكا مكو وانا بان تبا بوهي وابا أما مو برا مو أوكا مكو وابا كنتو دي متبا أوكا موني أنا بابا تبا أوكا مكو وابا أما إن كزودا كساني مجارم باولي الان بدي أنكو ما دي جيدي وعظيمو مكتين كو كريي ko yaje dai maulidi muka ce kare ni amma in yazo jikin gidanmu a inda muka mallaka yake zai misali a kofar gidan nan kofar gidan nan yace zai jama'a za su tsaya gaban masallacin mu su yi ana walakanci mu da mu jure shi ba sai dai in mun mutu kun kashe mu kuna tattaki akan gawan mu to wannan kan ku yi azu ku tafi lafiya da ku yi maulidi amma wallahi ko da gigin wasa wani yace ai nan gidan mutumin su ne wani zo su yi maulidi su zo su yi mana ainihin su ne ba suna gadara da shi ba don Allah su zo su ga wurin gashi nan yana kallon gida na kallon su zo su don Allah su zo muna hada su da Allah su zo don me suke tafiya nesa nesa ai ga mutumin gidan su na su zo na mana su ai gashi shi ma yana zuwa wajen maulidin kuma nasu ne suna alfahari da shi su zo su kafa su zo mana don me suke zuwa wayan makashi suke tafiya wajen gidan oho su zo nan ga nasu ɗaya su yi su zo mana ha in su jarumai ne ƴan halal ne su zo wallahi su zo daga wurin su zo su kaba jikin masallacin namu su yi su zo mana amma dan da suke zuwa wayan makafi ba makafi ai yayi nesa in suka kunna su fika su muka kunna namu ba zai iso mana ba amma in anan suka kunna ba zai kai harkan matan mu ma zai kai mana filin da tsaya ma filin masallacin mu da tsaya ko ba gaban su zo bismillah su zo gauri ga fili ga mai doki muna jiran su zo wallahi yawa ba da mu tsaya muna zaune a mana sakiyan da ba ruwa ba bayan an ji mana mu kai ƙara ana cikin takardun banza ba za a cika da mu ba sai dai mu je a wajen Two Fighters oga kana Two Fighters ko to zai dai haka sun ji mana mun ji musu sun kashe mun kashe
sun nakasa mun nakasa to daga nan kuma ya ci cikin takaddu a kira shehi wani a kira malami wani a zuwa sulhu kun ga gwamnati take tana kallon masu tada fitina anguwa anguwa da sunan maulidi sun ji an yi a sakkwato ba su ce komai ba an yi a jos ba su ce komai ba an yi a nijar ba su ce komai ba suna barin suna yawan neman tsokana ba ruwan hukuma ba ruwanta ba ruwanta su je anguwa anguwa su zagi masu karantar da sunna su musu kazafi su musu shari gwamnati ta ja baki ta yi shiru ba ruwanta da saninta SSF ne ake so CID ne ake ba sa zuwa wurin wani nazo ba suna ji abinda suke faɗa ba ba sa ne za su ke bi anguwa anguwa neman faɗa neman tsokana oh sai mu zauna muna zaune wasu yan bid'a su zo su kawo mana hari su kashe na kashewa nagar su nagartarwa su kashe da'a muna zaune sannan mu je mu kai kara wajen hukuma to ba za mu kai ba sai dai a kama mu a tsaye two fighters wanda shine strategy mu yawwa ba mu kai wa kara yawwa ah babu yawwa babu saboda nan na ce abubuwan da yan bid'a suke ba da me suke mu ba su a kai ba yawwa jirar da suka zo nan dan same mu daidai kamar yadda nace muku ku shirya ni na shirye nake wallahi ba na baiwa nace ni ba shirye nake wallahi ni a shirye nake in kaga ka kashe ni farade to mamaya na kai ka san mamaya mun san da kai ba yawa ka zo mun unexpectedly to wannan kuma Allah ba yadda bai iya ba amma inda na san da zuwan ka wala kama me yene ba yan fashi ma suke mallakan makamai ko yan fashi ba su mallakan makamai suna kashe mutane akan hanyar hukuma ta basu shine kai mai addini ka zauna haka kawai kai mai addini kai wawa ne wallahi kai wawa ne baka san me kake yi ba kuma addinin ka ba na gaskiya bane wallahi kai addinin ka ba na gaskiya bane in dai dan fashi zai mallaki makami ya shiga gida gida ya kwaci dukiya ya je hanya ya kashe mutane da makami gwamnati ta sani yan zanda sun sani a ce musu ma ga sunan suna fashi ba za su iya zuwa wurin ba sai ya kamata duk abin da ka mallaka na duniya ne kai ma ka je ka sai makami duk abin da ka mallaka duk abin da ka mallaka in baka zaka ci zaka saka zaka hau duk abin da kake ba riban rayuwan bane in ba rayuwan ba akai wanzo na karantar wanda nake riban menene rayuwa riban me lafiya in ba lafiya kuna jin zan zo hukan wani mumbari ko zai ba to dan me gari ya waye ka shirya kai da Allah ka shirya kana da maki a ciki da waje manzo Allah ya ce maki ya dasu muku taron dangi kamar yadda mayunwata suke taron dangi ma abinci kowa ya ci nasa su ci kuma su watse to me da kai Qur'ani frankly categorically yace wa iddu lahum matta'atu min qawa bi mustatalin makani bi mustatalin baka da wannan ayan bane ko kana jin a tsoron kar a fassara ne saboda ana tsoron SS ko CID ana tsoron su ne sai ba fassara ba Allah ne bada Qur'ani yace ku mustatalin makani baraka tana bi ba sai tana bi in kana da daman mallakan bom mallake shi in kana iya mallakan nuclear ka mallaka idan dindiga libarbar mai aron mai amanar saji ka mallaki kana shin mallaki jibri mallaki mizal mallaki duk wani ƙarya an hana mallakan makamai yan bashi na suke samu ka je Enugu akwai kasuwan makamai ko baka sani ba ka je Enugu kai Pilatus ta nan ni na san kasuwan makamai inda take ci a Pilatus ta na san kasuwan makamai inda take ci sati sati to zaya kana jin ni na sani jami'an tsaro ba sani ba ne to a ji a kama su mana hana a ce ina fami waye famitin ɗinku Allah kar mu tsaya ya yaudare mu kana da maƙiya da na adadin yan bid'an maulidi maƙiyanka ne yan bid'an shi'a maƙiyanka ne yan bid'an kafirai tsotsa maƙiyanka ne ga wara ka je kana zaune a zo kawai a mamaye ka wallahi ba za ka taɓa karantar da suna ba sai ka samu maƙiya ciki da waje wani ma na tare da kai maƙiyinka ne ya zo ne don ya rusa ka to sai ya kuma haka kowa ya tanadi ba wani abu ya tanadi kawai in an zo samu a same ka a daidai kai in ya kokarin ka in ka mutu kai mutuwar shahada in ka ci nasara ka zama kasa tana hannunku yawwa kasa tana hannunku amma sakaci irin na shekarun baya yanzu an wuce wannan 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 yawwa mutane ba sa tsoron Allah su ko suke jin tsoro ba Allah ba yanzu duk mutanen da ake kashewa ba su ci ba ba su sha ba ba su san ma me suka yi ba inda ana tsoron Allah za a kashe su
mutane sun sawo mutane da sunan Maulidi a Niger ai kashe kashe mun ji an fada da biyu a Sokoto da sunan Didi a ranan Ashura suka zagi sabai wannan ma da sunan Wa'azi suka ga kokarin zagin sabai akai ba ta kashe bai zama ka darasi ba wai bai zama ka darasi ba kai ma ka zama kai kane bai zama ka darasi ba sai ya zo har gidanka to ya kamata ku sani duk lokacin da yaki ya zo gidanka an bace ka ya kamata ku san haka in yaki ya zo gidanka karyanka ta kare sai yasa lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a yaki na Khandaq aka ba shi labarin ga mushrikai sun taru sun zo sai nemi shawaran sahabban sa wa shawarun fil amri wa idza azamta fa tawakkal ala Allah sai tara sahabbai yara majiya karfi sai suka ce manzo Allah a fita kar mu zauna zo same mu tsofaffi sai suka ce a'a mu zauna mu tsaron matan mu da gidan mu da duke ma zo same mu manzo Allah sai ga shawaran wata gida cewa ta yara ko da yaron aka zo gida an cika da yaki ko gane ba bari a gama kiran sallamu mu dora kan wanne a yakin Uhud da zo ce Khandaq ko yakin Uhud sai a same su a waje tsofaffi ne da jinsa bai suka ce a mu zauna mu kare matan mu mu kare ƴaƴan mu mu kare dukiyar mu in sun zo a buga ina manzo Allah sai da shawaran yara matasa mu jiya karfe ce a fita kuma can din aka je aka buga saboda me in ka jira yaki ya zo gidanka matanka zaka kare danka zaka kare kanka zaka kare wa zaka kare to kar me da mana sakin da ba ruwa sai sa bara muka zana nan muka zana muka yi shiri tsaf muka ce in suka zo nan to shikenan amma su zo nan da sunan Maulidi su zo nan su yi kan a'a bari yi ba amma sun tsaya wayan makasi suke cin su amma su zo nan a suka zo nan sun ci mu da yaki ko su ci mu ba a sun ci mu in dai suka zo nan suka yi a sun ci mu da yaki sun ci mu a sun ci mu to me ya kamata mu yi mu hana su zuwa mu tsare kar su zo shine kawai su tsare mu tsare kar su zo daga cikin zunubin yan bid'a alfahari da ilimi ko ba gane ba ne duk wani wanda bai tare da su sukan ce bai da malami suka ce bai da ilimi amma na ai in ba dabbobi magoya bayan su ba an yi zai yanzu ni Idris a ce bani da malami in zo ina karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ina fassarawa ina karanta fiqhu ina fassarawa ina jan qur'ani ina fassarawa ba ku taba zuwa kace ga aya ɗaya da na saba ma kaida da larabci ba zuwa nuna ce ban da malami ko ka kuna bi in ban zo wajen shehin ku na karatu ba kuna nemi ba malamai duk wata ƙarya wai malamin su wai malaman duniya sun yadda shi gangaran ne a qur'ani to malamin duniya muna so a gaya mana da waye da waye a ka gaya mana da waye da waye malamin duniya a gaya mana su ƙarya a wurin zalan ne kuna da ko janiyoyin ƙasar nan da suke ba da dokto an bai wa ɗan maraye dokto ba ba shi ba ali aqilu ba ba shi dokto ba shata ba ba shi dokto ba me yasa ba bai shehin su ba me yasa ba bai shehin su ba ai aka tamata janiya ta kai wannan gangaran ne ya san ilimi ya kamata mu tunda dai da irin wannan karatu na ilimi na jami'a ba bai je jami'a ba bai da sadir ko na high islamic ya kamata mu karrama shi mu ba shi dokto sun ba shi sun san me suke yi ba amma ka rika kanga makan kanka da kanka ka bari mutane su faɗa mana yanzu Imam Malik mutane 70 da suka masa tafkiya ga sunan su na cikin muqaddima na abin duk sunan su anka ku ku ga mana malami ɗaya na duniya da yake ya sani waye mata tafsiri ya ce shi malami ne waye fada waye haka tafsiri waye ga mana malami da duniya waye wa ma ya san da shi waye san da shi an kun sani ku kirda man ai ba tu zaba da ba ku ce malam wani na gari kaza wani wani na jami'a ya ce ya san qur'ani ku fada mana mana sai ku fada mana amma saboda su ƙarya halal ne a wurin su ƙaryan ilimi ba ne ilimi sai su ai wani da yake karatuwa kun sa Abubakar gumi har ya mutu malamin su jahili yake ce maza ko ba kai fada ba to idan Abubakar gumi jahili ne ya aka yi ya samu mabiya daga ƴan boko da gwamnati da sauran mutanen ƙasa suke da gaskiya ke faɗa kuma suna sauraron sa har ya mutu ma gashin zuwa na sa kasa ɗinsa kasa ɗin jahili yake saka jahilai miliyan nawa suka muke su sun riga sun tafi ba masu sunan su jahilai amma malami ko ya mutu bai mutu ba kana ji yanzu ni na mutu na mutu wallahi bayan shekara 100 ne sai ka ji kasa ɗina bayan shekara 100 ne sai ka ji kasa ɗina ko na bidiyo ko na abin amma jahili rage mutu ya mutu
in ya mutu ya mutu ba mai jinsa in aka dawo aka danyi taziya Allah ya ji kansa Allah ya gabata masa magana ta riga ta kare kikenan yati ayata ayata amma malami in dai malami ne bai to mutuwa ya mutu ya mutu kawa dai za abokar gumi har ya mutu har yanzu ga kasadin sa ana sakawa da radio da television amma sun ce katar jirin ga wani amma kun ce jahili ne saboda baya dalika baya tijaniya shi ba sufi bane su a wurin su ba ne ilimi sai wanda ke tare da su to da yahudanci ne wanda shine tsantsan yahudanci kaman shi ba yahude ba ka zama mutumin kirki ba ka zama wayayye ba ka zama mai ilimi sai in ka zama ba yahude certificate din su na ilimi certificate din su na wayewa yahudanci to su ma ɗan dalika da ɗan bidida da ɗan bidiya certificate din ka na zama mutumin kirki certificate din ka na mai ilimi ka zama ɗan dalika kaman su ka zama ɗan bidiya kaman su ba ku gane wannan ba maganganun su na da kullena nuna maganganun su na da kullena nuna maganganun su da kullena haka haka yasa suka je wajen karatu wani bai haddace Qur'ani ba wani bai haddace kaza ba wani bai kaza ba wani bai kaza ba shikenan ba shikenan ba abin da suke faɗa kin ba mai ilimi sai su yanzu kun yi adalci kuna nan duk malaman duniya su faye ne sabban manzala da suka karanta su faye ne tabi su faye ne tabi tabi su manya manya kai hatta ɗan dalika su ne da Ibn Taymiyyah malami ne to shi ɗan dalika ne wallahi ba su da adalci to haka nan daga cikin usulubin su na faɗa da malaman sunna alfahari da ilimi su nuna duk wani malamin sunna jahili ne don su hana jama'a a haukansu ba a hautansu wai da wannan za su iya hana jama'a karɓan abin a don an ce kai jahili ne don ne za ka yi magana wajen jahili ai abin da suke kokari su cimma kenan abin da suke aim din da suke kokari su achieve kenan a tunda an ce kai jahili ne wa dai saurare ka sai za ka inda kai ai jahilai ne ai na hawo ma ba su iya ba to sai ku kawo mana ayoyin da muka karanta su ko hadisin da muka karanta ko larabcin da muka yi da muka rika aidan nahwu amma in sabakun lisani ne ina da kasar din shehin su da ta kawo mun daga Sudan yayi bule sama da 40 a ciki ya je na larabci a gaban larawa da iya ba bule sama da 40 in wannan dan yada ina daman yada sai mu kowa ka gani har a kawo muzakkar ya mai da shi muannas marfu ya mai da shi mansub mansub ya mai da shi majrur abin da dinga yake mu yanzu wannan muka ce zama mu abin da muke magana abinda muka faɗa na sunna haka yake ba haka yake ba wannan dan kuskure na nahu akwai sababin lisani ma kai ka san kai da kuma wajen faɗa ko bakin kai faɗo wani abu daban sai mu ba ku uzuri amma ɗan dan bid'a baya ba da uzuri yanzu abinda da suke yi wai game da ni suna bin kasafi na ne da na fara yi tun daga farko har zuwa suna saya wasu suna so su rika dan kamo wasu abubuwa ko na kuskure na sababin lisani lagawiyan nahawiyan ko wani sai su zo su yi maganan jiya da ta yau to ma har yanzu kuma sun kasa samu ai wallahi da sun samu da sun yi shin mai karanta da suna wa yake kare shi Allah wa yake saddada shi Allah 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 so da kana wani abu da suke aikin banza ne aikin banza ne da haka maganan alfari da ilimi kar wannan ya ruɗe mu mu abin nan manzo Allah ya ce akwai waɗansu mutane suna karanta Qur'ani in da suna sallah suna azumi in kuka kamanta azumin ku da nasu sai ku rena naku in ku kamanta karatun Qur'anin ku da nasu sai ku rena amma yace ina suna fita daga musulunci kamar yadda kiba take fita jikin bambaka to sai ya kuma sai ya maganar maulidi alhamdulillah duk mai hankali mai basira ya san maulidi ƙarya ne ba hujja ba dalili sai ka nakame ba wani dan bid'an da zai kawo maka hadisi tsoro tsoro ya ce maka manzo Allah ko yayi mauludi ko ya ce ayi kalmar mauludi din ma ba da wuya ka same ta ko ba gane bane akan abin da ya shafi take da ma'anar mauludi da wuya ka same ta amma kullu mauludin yuladu ala al-fitra illa anna abawaihi ko abawahu yuhawidanihi aw yunasiranihi aw yumajisanihi wani ya magana mauludi ne rato so da kan nan mauludi bid'a ne baya daga cikin sunna kuma mu abin da za ga muke ta maimaita magana mauludi dinna
wallahi idan muka tsaya muka yi shiru suka samu suka kafa wannan bid'a ta maulidi ta kafu aka dauke ta to sun dinga fitowa da shi kenan sun dinga fitowa da shi kenan sauran suna fitowa da shi karshen su mai da mutane addinin da suke ra'ayi ne da bid'a ba na Allah da manzonsa ba sai yasa bid'a take da tsanani ko mun kankanta ta shari'a ake so a kauda ita domin zuwan ta zai bada koba kowa ya karo wancan ya karo wancan ya karo wancan ya karo karshe a bar na Allah da manzonsa abi na malamai abi na shagunai abi na waliyai abin na Allah da manzonsa sai yasa bid'a take da tsanani sai za mu ga Allah ya ce iyyakum iyyakum na muku gargadi wa mu hudasatul umur game da bid'a fararun abubuwa fa inna kullu mudasatin bid'a kowane fararun abu bid'a ne wa kullu bid'atin dalala kowace bid'a ko menene bata ne wa kullu dalalatin finnar dalala bai koyi ba amma sai wani yaje ce to kun da mu mutane shin kan magana maulidi kullum magana maulidi ga abubuwa da dama nan kun ci magana su yanzu an bid'a da me suke su zubar da mutane ai ko me lokacin abu ayishi idan sun daina sai a ga wani faifayin kuma amma an ba su daina ba muna kan wannan faifayin sai za ku saurari fatawa ta yau ta karfe 10 daidai a NTA za ku ji saurara eh ah wannan sai da su je gidajen za su saurara ba ce muke kowa tsaya nan ba akwai ƴan yaran da muke so su tsaya akwai ƴan yara kowa ka dai kowa ka tafi gidansa akwai ƴan yaran da su goma duk za su tara wannan za su waka wannan taron ba su kawai ba ce goma ba kowa da gidansa ana ce mu wai saurari miki jirga shi ina da abubuwan da zan faɗa da yawa akan abin da ya shafi maulidi da yanzu bari mu cika wannan dai saurari miki biyar akwai tambaya take da alaka da wannan karanta to bari abin da muke cewa in ya lokacin ya cika sai ka gaya mu mauludul bid'a ne manzo Allah bai yi ba bai ce ayi ba sahabbai ba su yi ba tabi'i ba su yi ba tabi'i ba su yi ba waɗanda suka fare shi ƴan shi'a ne ƴan fatimiyya da sufaye sai zan ce ina mamakin mutumin da yanzu ko da yake kan dan gargajiya shi a dindin sa yake ne kai dan tijaniya ne kai sufi ne kai dan shi'a ne me ya raka da maulidi me ya raka da maulidi yanzu a kasashen ma da suke maulidi ina ne Iran ne Iran su suke maulidi sai wasu a Masar Makka kaji ana yi Madina kaji ana yi kai ka yadda makiya manzon Allah ne saboda waɗannan suna fakewa da son manzon Allah ƴan shi'a da suka zo su bata musulunci da suka fake da halin baiti da haka ne yanzu sufaye suna son su fake da son manzon Allah yace je ba har mun je mun dawo wani dirgege sai suke cewa yanzu muka fara son manzon Allah yace ai son manzon Allah bane kiyo ne ka ci gaba mana ya biyo mu har can ba madara zai ke ga mu kai son manzon Allah bane ne kiyo ka ci gaba da son sa abu ne mai kyau ai muka ce ka so manzon Allah amma son manzon Allah ana yin sa ta son zuciya ta ra'ayi duk abin da kaga dama kai ko ya saba ma sunna ko da bid'a ne shi ma son manzon Allah ne haka abin yake sake kai abin da kaga dama kai rawa kai kida kai cuɗanya tsakanin mata da maza eh kai yawo da diri da kare da maciji da judala duk da son manzon Allah abubuwan da duk manzon Allah ya hana kai kuma ka ce kana son sa wannan yaudara hayo shi sai yasa je da naje wurin wa'azin je nayi wata addu'a nace jama'an wurin su yi nace ya Allah muna roƙonka kai ne ubangijinmu kai ne mahaliccinmu kai ne mai azurta mu gare ka muka dawwama tsakanin mu da masu gwagwarmayan mauludi wanda yake kan gaskiya ya Allah ka ɗaukaka shi wanda yake kan gaskiya tsakanin mu da su Allah ka ɗaukaka shi ka nuna wa mutane gaskiyarsa wanda yake ƙarya Allah ka turmusa shi ba mun ce su yi wannan addu'an ba me yasa ba su yi a su yi mana su yi ai tun ba da muke wannan su yi mana kama kaga suna yaudaran wawayensu da sunan son manzon Allah ba a nuna musu son manzon Allah din nan dole ka bi shi ba son manzon Allah biyayya gare shi ni ba na sawwara cewa musulmi na hakika zai ki manzon Allah wallahi ni in dai zan ki manzon Allah wallahi sun wallahi dan bar sallah dan bar azumi dan bar zakka dan bar haji to me amfanin su wanda ya zo da su na ce ba na son sa akwai hankali a ciki to dan da suke ce mu makiya manzon Allah ne
dama suke amfani da su kwatar da wawaye da jahilan cikin su su jaya da wahabiyawa ne makiya manzon Allah ne kai da ka saba masa kai abin da bai yi ba kai ne masoyin sa ko ni da nake a tsaya akan abin da yi ku magoya ba su lalaka kuma su tambaya mu ba muka da muke cewa a tsaya yanzu dubi karamar sallah ta bayan azumi manzon Allah ya ko bai yi ba kun ta waje mun ce wa wani wanda yayi ba daidai ba babbar sallah ta lahiya kun ta waje wani muka ce yayi ko kar yayi azumin litinin da lamis kun ta waje wani wace kar yayi azumin sun ta shawwal kun ta waje wani muka ce kar ni cewa ba daidai ba da mu makiya manzo Allah ne azumin asuwa ashura da tasuwa kun ta waje wani muka ce wani kar yayi mun ta bada to me sai maulidi muka ce ba da ni ba ko da ba addini bane me yasa mutanen makka ba sai ba addini bane me yasa mutanen madina ba sai ba addini bane tunawa da rana na aihuwa ko ranan samun cin nasara ko ranan rashin cin nasara daga wajen kafure yake musunci da san da wannan ba sai sai yau nake ji a Niger wai yau ranan mata ne ko ba ku ji ba wai sallah ma suka ce sallah oh kaga tsayar bid'a ko kaga shirin bid'a ko an karo sunan ta ma sallah da bikin sallah kene yanzu kowa ya kirkiro da sallan mata ko ita ma sunanta sallah sallah a hadu a yi rashin kunya a fito da tsaraiki wai kowa ta rika fitowa da sutura na al'adar su to wannan shine ci gaba ina sutura musulunci kuma aka kira shi wai sallah duk ranar shekara in take yau sai an yi wai ana tunawa da conference national na Niger wai mata sun yi abun azo a gani shine ake tunawa da wannan ranar don Allah irin wannan daga wurin aka samu daga wurin kafirai wala wurin kafirai musulunci bai san da wannan ba musulunci baya tunawa da ranar farin ciki baya tunawa da ranar bakin ciki da ana tunawa da mun tuna da ranar Badar farin ciki ranar cin nasara da mun tuna da ranar Uhud ranar bakin ciki ranar da aka sha sabai sama da 70 irin su Hunaini irin su Menene ka ta wani anda manzo Allah ya ce a tuna to amma su an bidiyan zuwan da su mai da shi addini kuma mu ci gaba da yi mai shiru an mun yi magana ce ah wannan makiya manzon Allah ne sun ki a raye da ran aihuwar sa sun ki a raye ranar aihuwar sa kin manzon Allah shine kewan a tsaya ga sunnar sa kin manzon Allah ne da muke tsaya ga sunnar manzon Allah ah wai kin manzon Allah ne mun ci a tsaya ga sunnar sa kin manzon Allah muke da muke tsaya ga sunnar sa a bar bid'a kin manzon Allah ne soyayya ne mu muke son manzon Allah so ne hakika wallahi kuma wallahi muka je lahira da ku sha mamaki in bid'a da ku sha mamaki wallahi za ku ga mu a sahun manzon Allah ku kuma ku zauna a sahun shehu ne mu muna son abun ceton mu manzon Allah sai da muke cece mu ce wani wali ba ko gane bane salatin mu da aka ji a bakin manzon Allah muke yi ba na wani shehi ba tasbihin mu wanda aka ji a bakin manzon Allah ba na wani shehi muke yi ba ko gane bane shigan mu na manzon Allah tashin mu na manzon Allah wallahi mu ne musu ya manzon Allah na hanin hakika kuma in ba haka ba mu daga hannu da mu da ku mu ce Allah ya tsine wa mai ƙarya da mu da ku in mu ba mu kusa da manzon Allah da ku ba in abinda kuke dinne shine son manzo Allah shine kusa da manzo Allah mu daga hannu mana ai mun shayi muka ce Allah la'ani mai kariya kuma ku faɗa mana me za ba za faɗa me za ba za faɗa makareta ne sai sa ni wallahi duk abinda suka faɗa bai tasiri akai na san makareta ne daga ƙarya sai sharri an fara nuna mun lokaci yayi dama kasa din awa guda ne ga wancan na daga hannu malam barun ba kai kade malam bismillah a gurguje wa alaikum assalam ato kun ji abin da yake fada wai da muka ce a shirye muke kuma a shiryen muke taimakawa ne ga gwamnati ta kai fada ni haka ko ba taimakon gwamnati bane mun je maki gwamnati sai ina yanzu in aka zo za a kashe mu anan idan ba mu da shiri kafin gwamnati ta kawo gudumawa an kashe mata mutanenta an kashe mata talakawanta an cutar da su amma in suka zo suka tada mu cikin shiri suka ruga a guje suka tafi kaga ba ya sanar rayuka ba ko ba gane bane kaga taimakon gwamnati ba sai mun jira ta kawo dauki ba mu mu kai dauki mu ba da first aid ka san first aid ko taimakon gaggawa na farko yes abinda malam ya faɗa haka ne masu magangana suna da yawa kowa yana so ya taliki lokaci ne ya riga ci kun san awa ɗaya ne akwai dan ta'aliki da yake son dan kara bayan an kira sallah da yan tambayoyinku
gabanin mu tashi anan amma dai na kasar dukkan yanzu ya riga ya cika dama 1 hour ne yanzu duk wani mai wata tambaya ko dan taliki ya bari sai after kiran sallah wato bayan kiran sallah dan wannan gab da muke bari na mai zuwa ya jaddada alola ko mai saki alola ko mai kurkura baki zamu dan bada dama a wannan lokacin sai ce subhanakallah wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika na'am kira mai